ye mo toro de ni cha ni bi na wa lo da to skure ba ka ni ni mo ru ko do na ri bi ga ni ni ka bi ga tu bo na e ti e de su ko be tu chu yi ne su ko ga yi ji na ali bi sallallahu alaihi wasallam nga wa yan fa yi le kun ni muslimi an yi shiga da bi jami awkati bi zikri lillahi ta'ala wa koyi ya muslimi ba ta ne ga yi shiga da bi yi su ko ina wala ta sabi ba ba da yi no da bi ne la ta sabi ya fi mo yi ke ga mu ya asa ki bi shi da kan doro ki su kwa to ali bi muhammadu ta la ilaha illallah ali bi ne shi ko ga ba ta na to ali ba wa ne ki su kwa to an to la ilaha illallah ili shekala bi yi su ko ichi jizikiri la ilaha illallah la ilaha illallah ali bi ga man kana akiru kalam la ilaha illallah da kala janna dan so buwa la ilaha illallah nan ba ga na le janna wa in saraka auzina ya ce ya ne bi ya rasulullah wa in saraka auzina ali bi kada mu cike jizina mai yiya ali bi ga ga na le janna Asha shoba kita na ndura ko. Amari da twa tumuchi, ika ya da jisina, ko ya da ya da yima. Amara ni kibu la ila ila la. Alwa dua, wo mo do ku da dua be, wa ta da ruwa, wo fo ta ya. Le ba shoku, en du no ga ipa ta na. So ko ta ji wo mo. Wo ga ti ko ti so. Eza ke de ko ti wo so da ni de ko ti wo go na yin ko so da ti na do lo inna la ala kulli shay kadir oga ro de ko ta ti so yin na e ta ka de ta ti wo so bo da na ma de ni ko ta ti adu ro pa ta no ga yi ma ni ko ni muli ko so ko ne ji da ni ti muli ki ne sa to so ko to ge ji to muli to wa ta da ra wo fo ta ya lo ba shoku bi ki yo bi tira a ti qur'an wo fo ba kara to al qur'an ne ko o ga ti tu da al qur'an la wo fo ba wo tu a wo fo ba shoku a duwa ka ni ne ko wa yi da ne ka ba duwa de de mo e wo do ga ba ka ga shoku ga bu Luda ade meji foro gani ba duwa e bo na ri bu mu sallallahu alaihi wasallam mu ga aduwa wu ko ibada aduwa ga ye ko ibada ba to e ne da ga ti pata mu te ka mu ba su ko ya su ko ko ye ade bi su ko ya ade bi su be da buci e bo da buci yi ti e ba ko dona su ko ko wa ade da duru su ko ko wa ade da duru ah ko wa ade duru da duru ye duru da mai wa pata da su ko ya ba me soku da imani ya e ba ya barka wa sadaka tu da bi a bi balai jiji ye sadaka mo wen da masiba ba ya wulu da yi to ku be sadaka ji ma mala ali bi sallallahu alaihi wasallam mu ga ne yi ji ga to ku be sadaka ji e wo ne bi cica a bi ku ga yi ba ji da duru ne mai ji sadaka na so ko la sada ka hunti mo la ji fe mo si ba ke be na ku ku ta ba ya ulunta e ba ji ro yi do ku be sada ka ji a be ji za ni be ti be ka ta ye na na aisha ne yi na ni muhammadu na sallallahu alaihi wasallam so ko ta ba la ka ji gure tu tu ga u do lu ga mo yu ga ji na la ma tu me ko na ji min mo yo ma ko sana ne fa ri ya mi tu e da de ya ne du ta ka ta e be ta na na ne ji na ma ya ji ti da no a ce ti ya ce ti to sai gin na e ne ja de ne ji ti ya ne ko mo du ga mai to bi na a de bi ne ji ma ta da o ala e ji ra gin na u tu bi a ce da e ji ra yi ne de mai ti ya u ce no de bi na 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 la yu na ma ala ala ma je ri e ga e ya bi so da ka e bo su ko Egin da gidnama ma do binama la nini ma sa wala bi wala almadi bin almadi bin ne sa do binan na yi ngo do binan na ya bi da ne ka su ko ko fe gi bi na su ko fe gi na le jenna sallallahu akbar nini ne kele ka la yo chelo e ka fi ai su ko ko ba la ka di lu bi de da me ya mo so yi mi gan e gi nu ti mi ba na yi wa shi mo ka shi gi na le jenna
Ogani, that was a bad idea, you know. Everybody showed the jarring up, for which he got to
ibayanwi ngo ntoko da yekejiyo nga ni tapandra sirali na tabu ina tabacho dan goro da tabi ko wala wala bala su ci bogan Allah Allah ku da shi tijani ne ka ta ne ma da ni bi mu ji sai a din ku ko subhanallahi rabbi jalla ta ma shi wa salamu alal mustaqim wa alhamdulillahi rabbil alamin Cheu. Da kwagina da yadda sadaka na Alhaji Gabani na dai yi ji sadaka na da kwagina duka sarami na haci ga sun jijiyar sadaka yau. Sadaka, sadaka, oga ajima, ani lada kwen suku da alkhairi ga wujin doci. Aya labaru ya onga akiru ya onlo shepata kazumo maati ya mbo egi katuma daro la kouga aati ya fi kazumo muda tuba na wadi shepata na wansa da shepata wadi shepata zona mchitagwa na nola daro duji ya da kika tugo ne jina atuci ko shin doci man ja fa da shishi oje ga kika tun ga e ya mu ya e tsama